Hey! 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 Na shirya garin ne. Ai yau ma an samu wata gararuma ne ke biya ma. Ai kalle da yayin ga ma san fauri ya ce ne kawai da yawo ya wajen kama. Kai. Yanzu wannan me abun nan ta kasani da ku ba Fauri kawai kaman 30 ne. Ba wannan ko kasuwa ba ta kai haka ba. Me kaje nubi? 5,000. Kai me gida ba. Ka ji bala. Ko can mazaje nawa ya siya. Kai 12,000 in ba waje na kuwa inda kuɗi ku sayar da wannan wani fiye da 5,000. Kai ma barawo ne kai mu iyayen ka. Lalle. Tunda mu ka sada muke yi fuzga muke yi mu yo nan da ita ko ba haka ba. Zan ƙara 500. Allah ba ni. Gaskiya ɗaya mana. Kai. Ba ku sai da ba. Ka mai da mu barayi ma. Ka mai da mu barayi ma kai. Ban yi ciniki ba ko sai yadda nake sayarwa yana mata takarda yana canza ta ma fashe duba ga waya ta fashe zan canza takarda zan mata menene me yanzu ce a ciki ni ma ko dai bai kamata waya ce. Wannan babanmu ne a sata. Ah. Ka buga wani. ba za a sayar mu ba An ka siyan ma. Ila muke zuwa ba sai da rasu mu je mu kawo kaya mu Kuma ka zo ka raina kai ba mana. da Allah mu je kawai mu je na siya 6,000 ba siyar ba indai ka siya 10 ka san me mu rage mai in ya siya 10 to mu siyar mai kun ga kun san menene abin da ya dadda mana kashe ma shi din mana ni da ku ba a dogon ciniki mutum ba haka da ku To ya me. kudin ciki na bai da yawa ne amma ka san me zai faru na kuma bashi Aha ba. to ku tsaya akwai aboki ina zuwa akwai aboki na kuna zuwa nawa kuke so ku sai da kashe ma shi din kashe mara mai magana kashe Ka san Allah an ma sauki ka ba da 20. zai siya 20 ko Eh. zai siya bari in kira shi ba san wani mutum akwai kudin kun san Akwai kuɗi a ƙasa. cash zai ba ku cash ba zai da a sayi mun ba ni bari muku magana bari mu yanka zai siya Karka da kawai sauri muke muna so za mu yi tare da kaya ne hello gwaje kana ina to zan turo in su gurin ka yanzu na za su same ka karka da zan maka bayani zan turo ka ka san inda shagon da ake kana gwaje ba ko me dawa ne kar ba ka kai mu. karka da mu cash an kari cash zai ba ku kuɗin ka san shagon gugan nan inda muka taba adawa da Qur'an nan to jikin shagon gugan kuna zuwa ku ce ina gwaje kuna zuwa ku ce ina gwaje ko kuma dai in kira shi ne yanzu nan A bari mu je mu samu ai kar ka ba. Hey! Hey! ni za ki sayan ma waya satan nan ni nake taimaka muku ina sayan wannan waya shine wayo ba za a sayan ba na bi rashin mutunci Na yaron nan mu da gwal. Hey! To shine aka ce yau ya ƙara ciwo. To yau da jikinsa zai gaya mana. Ai tambaye shi za Hey! ka wuce wai. Hey! Dawa ne gwaji. Dala. Nan ne wajen mai guga ku. Kai ne aka ce. Wannan ina ganin ka ma na gane ka. Ina ganin ka na ce wannan dan hannu ne namu ne. Ai gwaje an ce mu yo ta nan ne za mu same ka. Na kai wa wancan ne kuma shi ma ba mu daidaita ba muka ce bari mu zo mu same ka. To sai na ga bari in kawo ma wancan na kai mai 35 ya taya muka ki siyan man. 35 Eh. ba ce mai kyau da kake Ba mai da dan kuna. Wanda ne da siyan ta wallahi ko ba ka wani. Kai ka siye ta? Yawa. Hey! Mun siye ta 30. Mun cire 5 ta zama amma cire mun security. A cire ko Ka cire security. Hey! Hey! kana ji waje wato abin da yake faruwa shine na dan yi wani danne ne sai ta shiga ta makale amma ina jin zan rage ma 5,000 ba da 25. Hey! Da gaggawa za. Dan guna ma. Guna ma yadda ake cire kuɗi. Hey! Hey! Kar ba ku dawo ya tare da su, ku tabbatar kun kamo su. Hey! Dan guna ma. in dai ba za su daina sata ba mu kuma ba za mu daina kame su ba wallahi Allah in ka zauna lafiya
ka yi salamun da mu. In baka zauna lafiya ba dole kai ta mafarkin waje dan bura uba. Kai ga sani dan dungin kuwa. Da ko mana ki. Mashin ɗin ma ba kamar sabuwa ce ba ne. Wallahi za mu ci gaba da zuwa wancan. Hey! Hey! Hey!